zannan biyu shugaba. Naɗinka ake mai gida. Naɗinka ake adale. Zannan biyu shugaba. Muhammad Aliyu Ahmadu ka zama garkuwa. Zannan biyu kai ake naɗa masarautar gida. Hakika mun gaida kai, talakawa kai muke yabo kuma muna godiya. Alhaji Muhammad Aliyu yau ga garkuwa. Zannan biyu kai ake naɗa masarautar gida. Mai gidan mu zannan biyu ba za su tare ka ba. Mai gidan mu zannan biyu ba za su tare ka ba. Da sunan Ubangiji da shi yayi warewa. Zannan biyu ga garkuwa. Roƙona ga Ubangiji ka ƙara mini baiwa. Muhammadu zannan biyu. Da yiwuwa gar jarumi mai halin dattawa. Sarautar jazo gida. Kutun kun bauna karo da kai ba dacewa. Zannan biyu ga garkuwa. Zannan biyu kai nake yabo jiban gaskiya. Kayyar makiyanka nawa ba za su tare kawa. Alhaji Muhammad Aliyu yau ga garkuwa. Zannan biyu kai ake naɗa wa sarautar gida. Mai gidan mu zannan biyu ba za su tare ka ba. Allahumma salli ala rasulallah manzo. Zannan biyu ga garkuwa. Wa ahli da sahabu wanda su sun kai kwazo. Muhammadu zannan biyu. Domin darajar Mustapha ka sani na zama barzo. Sarautar jazo gida. Rabani da sharri da hasada har da harin gizo. Zannan biyu ga garkuwa. Wake wani na kararrawar jirgi ya zo. Wani Alhaji Umar Mustapha sarki shugaba. Alhaji Muhammad Aliyu yau ga garkuwa. Zannan biyu kai ake naɗa wa sarautar gida. Mai gidan mu zannan biyu ba za su tare ka ba. Salami ɗan biyu gane nan mubarak yau na zo. Zannan biyu ga garkuwa. Na zo zan makar wani na ko wasu ba sa so. Muhammadu zannan biyu. Guda kake mai zan dubu sarautar cinkoso. Sarautar jazo gida. Hasken rana na sama magauta sai kun iso. Zannan biyu ga garkuwa. Turan giwa shinge baya mako mai ka iso. Zannan biyu kai ake naɗawa wurin zauna za. Alhaji Muhammad Aliyu yau ga garkuwa. Zannan biyu kai ake naɗawa sarautar gida. Mai gidan mu zannan biyu ba za su tare ka ba. Wai ina zanna barin wata kore duhun dare. Zannan biyu ga garkuwa. Ka zama to ambaliya magauta da ka sun ware. Muhammadu zannan biyu. Cikin su mun ware kulba mun ware kadangare. Sarautar jazo gida. Su so su yi maka hasada a ƙarshe sun kakare. Zannan biyu ga garkuwa. A yau ne kai ne in zannan biyu mun zo na ɗinka ne. Muhammad Ali Ahmadu tun farko nake yau. Alhaji Muhammad Aliyu yau ga garkuwa. Zannan biyu kai ake naɗa wa sarautar gida. Mai gidan mu zannan biyu ba za su tare ka ba. Murucin kayi na dutsewa za su cire kawa. Zannan biyu ga garkuwa. Sannan ka zama kainuwa da sheba na mutum ba. Muhammadu zannan biyu. Sannan dole mijin iya ƙarshe a kira bawa. Sarautar jazo gida. Ko na kaya ai da ka cike ba a dannawa. Zannan biyu ga garkuwa. Idan har ka gaki gudu to sa gudu bai zo ba. Zannan biyu adalina ba za su tare kawa. Alhaji Muhammad Aliyu yau ga garkuwa. Zannan biyu kai ake naɗa wa sarautar gida. Mai gidan mu zannan biyu ba za su tare ka ba. Ga dorogon zabuwa halitta da garaba. Zannan biyu ga garkuwa. Ai ƙwarya ko ta fashe ba a rasa zane ba. Muhammadu zannan biyu. Sannan kukan kurciya jawabin mai duba. Sarautar jazo gida. Tuwo na ƙasa mun sani ba zai kashe yunwa ba. Zannan biyu ga garkuwa. Shi dai tubalin toka ba zai taɓa karko ba. Gwarzo zannan biyu ba za su iya maka ba. Alhaji Muhammad Aliyu yau ga garkuwa. Zannan biyu kai ake naɗa wa sarautar gida. Mai gidan mu zannan biyu ba za su tare ka ba. Alhaji Muhammad Aliyu yau ga garkuwa. Zannan biyu kai ake naɗa wa sarautar gida.
tilas ne in yaba da matan dan baiwa. Sannan